Ni na san da cewa ni ba ɗan kowa ba ne. I came from a poor background, sad stories, alhamdulillah doings. Kuma na san da cewa komai lokaci ne. Wataran mama na za ta yi alfahari da ni. Babu ruwana da wani competition. I only manage with what I have. Ba zan kai kaina inda Allah bai kai ni ba. Komai na duniya a sannu a hankali ake binsa. Wani sa'in sai ka ji kawai you are slowly losing hope, right? Abokina da 'yar uwata, Allah is our hope. Insha Allahu za mu amsa sunanmu na manyan gobe. Never lose hope. Keep on fighting, praying, struggling, hardworking, be patient, and always be with that spirit of not giving up. Stay work and active. Ya Allah, ga mu gare ka.